kuka sani wannan channel namu mai suna Ngurci muna kawo muku sana'o'in hannu kala-kala daban-daban. Har yanzu muna kokarin yadda zamu koyi dinki, don haka yanzu zamu gwada yadda ake yanka wando, yadda ake dinka wando. Wanda ya bibice mu a baya ya ga yadda muka bi salon da muka yanka wando. Don haka yanzu muna son mu nuna yadda za a dinka ainihin wannan wando. Da haka sai ku biyo mu ku ga yadda za mu yanka wannan wando, za mu dinka wannan wando, sai ku biyo mu. Yanzu dai wannan a misali, wannan shine wando kamar yadda muka sani yana da falle guda hudu, ga ɗaya, na biyu, ga na uku, ga na hudu. Sannan wando akwai manyan fallaye guda biyu wanda su ne a bayan wando. Sannan akwai kuma ƙanana wanda su ne a gaba, wanda a kansu ake ɗora ne. Za a misali wannan gashi aljihu ne na ɗauko, sai nake son wannan aljihu ne, sannan wannan kun koma sake. Sai nake son dora wannan aljihu kan ainihin wandon. Kai sai zan ɗauko aljihun gashi, misali zan iya ɗinka shi a haka. Sa ana lura da kyau a ga yadda za mu dinka wannan wandon. Yanzu gashi sai na kalmaso shi akan haka, sai na biyo da shi. Lura jama'a, zuga shi. Zuga shi na ɗora fallon wando na kafar hagu, wannan shi ne kafar na tura shi. Yanzu sai nake son kuma dora ɗaya, shi ma ga shi ga aljihunsa, wannan shi ne aljihu. Sai nake son dora shi ga shi. Sai na dora aljihuna guda biyu gaba ɗaya. Wannan aljihun kafar dama, wannan gashi kafar ta hagu. Haka sai ku ci gaba da biyo mu akan wannan. Insha Allah za ku ga yadda za mu ci gaba har mu maido wando zama ya kai inda za ka iya sa shi. Wannan kuma kamar yadda aka gani dole na babban mutum. Gashi mun dora aljihu na ɗaya na ɓangaren kafar dama,
sannan kuma ga bangaren kafar hagu kenan. Haka sai ya ci gaba da biyo masu wannan channel namu da suna Yunkuri TV. Ba a manta a danna mana subscribing a duk sanda aka kalla. Insha Allah za a samu wani sabon shirin da zarar mun ɗora. Mun gode da gudunmawa.